toshe kun ji kiran mu daga Hadeja jama'are Yana da ƙarar sanarwa ruwa a mai hanya haƙi ne. ashe gyara kaya naka ba za ya zam sauke marabawa a baiwa ruwa hanyar Masu kallo da saurare barkanmu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shiri na ruwa alherin manoma. Shiri ne da zai daga kawo muku aikace-aikace da hukumar nan take gabatarwa mai raya kogunan Hadeja da jama'are da kuma irin alaƙar da suke da manoma wanda take kula da shiyar Kano da Jigawa da kuma jihar Bauchi, inda a yau insha Allahu za mu tattauna da babban manajan darakta na ita wannan hukumar, wato Alhaji Mahmud Da'u Aliyu. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda wannan shirin namu zai kasance a daidai wannan lokaci. a baiwa ruwa hanyar sakar da a toshe kun ji kiran mu daga Hadeja jama'are riba bai zan ke faɗakarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mamun Dawo Aliyu kuma ni ne managing director na wannan hukuma ta Hadeja jama'are. An haife ni kusan shekaru 50 da suka wuce a cikin birnin Kano, amma asali na ni dan jihar Jigawa ne. Na fara karatun primary a Kwalli Primary School ta Kano, na karasa a babbar primary school ta garin Birnin Kudu. Na haka zalika na fara karatun secondary school a Gamman College Birnin Kudu cikin 1980, kuma daga baya na an yi min transfer na dawo secondary Gwale Secondary School. Daga nan aka sake min transfer na koma secondary school ta Karaye, nan na gama. Bayan nan na shiga jami'ar Bayero, na yi karatun digiri na farko a fannin ƙananan halittu wato microbiology. Daga nan na je jami'ar Maiduguri na karanta ilimin sarrafa abinci da kimiyyarsa wato food science and technology a matakin digiri na biyu. Sannan na sake shiga jami'ar Bayero na yi karatun digiri na biyu a fannin harkar aikin gona agronomy. Sannan a jami'ar Bayero dai na sake yin karatun digiri na biyu a fannin business administration. Ina da masters kenan ko MBA da ake faɗa. Sannan kuma yanzu ina karatun digiri na uku a jami'ar Bayero ta Kano da ya fannin agronomy, saura kaɗan na garasa insha Allah. Tarihin aiki na fara aiki a garin Maiduguri a kamfanin Flour Mills of Nigeria, Flour Mai Kobo. Na fara aiki cikin 1990 ƙarshen shekarar. Daga nan na baro aiki a nan na dawo jihar Jigawa, inda na shiga cibiyar bincike ta jihar Jigawa wato Jigawa Research Institute. Na yi aiki a nan, daga nan har na kai matsayin Director General wato babban shugaban ita cibiyar kenan. Na yi aiki a kuma Informatics Institute, wannan makarantar kimiyya da sarrafa kwamfuta da gwamnatin Jigawa ta bude Informatics a nan Kazaure. Sannan wani lokaci shekara 3 zuwa 4 na yi aiki da Gwamna Saminu Turaki. Na yi masa mai ba gwamna shawara wato Special Advisor on Policy Coordination da kuma Special Advisor on Poverty Eradication and Microcredit. Na yi aiki a Research Institute kamar shekara 15. Daga nan kuma na aka shugaban kasa mai girma Muhammadu Buhari ya naɗa ni mukamin Executive Director na aikin gona a Hadeja jama'are shekara 3 matakin farko a cikin shekarar 2017. Na yi shekara 3 wannan mukami kuma na gama zangon farko. Aka sake sabunta appointment din, aka mai da ni Executive Director na aikin gona har ila yau. Bayan wata 6 kuma Allah ya daga ni daga matakin Executive Director kuma na zama Managing Director. Yau shekara 2 kenan da 'yan watanni ina Managing Director na wannan hukuma. A takaice wannan shine tarihi na rayuwar karatu da kuma aiki na. Alhamdulillah. Na gani kallon sanar da su shin ta wannan hukuma ta jama'are ko kuma mai kula da abubuwan da jama'are da musu mutuntaccen ita ma tare da ta. Labarin da muka samu tun da ba da mu aka kafa ta ba shine a hukumar an kafa ta cikin shekarun 1974 zuwa 77. Amma abin da take ta gama da shi wannan madatsar ruwa da muke aiki da su, Chalawa Gorge Dam da kuma Tiga Dam. Kamar shi Tiga Dam tarihinsa dogo ne tun zamanin marigayi Audu Bago, gwamnan Kano na mulkin soja. Hukumar an kafa ta kamar yadda muka bayani 1974 zuwa 77.
kusan tana ayyuka akan fannoni kamar guda 4 zuwa 5. Akwai aikin gona, akwai samar da ruwan sha da ruwan noman rani, akwai hulɗa da manoma, akwai construction wato gine-gine na gadoji, ƙananan tituna na cikin gonaki, da kuma harkar maganin kwazazzabai da kuma harkar ambaliyar ruwa. Wannan su ne a takaici ayyukan da ita hukumar take da wato ruwa da tsaki kai tsaye, amma wannan kuma bai hana ta wasu ayyuka wanda ba su danganci wannan ba, tun da lokaci ne na abin da gwamnati take bukata shi ake yi. Abin da yan siyasa suka kawo sai a ɗauka a yi masa gyaran fuska kuma a gyara shi a aiwatar wa jama'a yadda zai dace da abin da ake bukata. Akwai abin da ake cewa constituency project. Dan majalisa idan ya samu allocation na kuɗin da zai mazaɓarsa aiki, to yana da dama ya zaɓi ma'aikatar da yake so ya kai kuɗinsa ko wani agency na gwamnati don sa aiwatar da abin da yake so. Mu kai tsaye mun fi so a kawo mana ayyukan da su shafi ruwan sha ko harkar irrigation wato noman rani ko harkar samar da wani maganin kwazazzabo ko maganin ambaliyar ruwa ko gine-gine duk muna yi. To wannan shine alaƙar mu da su 'yan siyasa, su 'yan majalisa sukan zaɓi agency din wato ma'aikatar ta mu su turo mana kuɗin su, mu kuma mu tantance 'yan kwangila mu ba su ayyuka kuma mu sa ido mu ga cewa an yi ayyukan nan gwargwadon yadda ya dace da doka. Aikace-aikace da muke gabatarwa kai tsaye, kaga misali idan ka ɗauki shi dam ɗin Tiga, yana ba da ruwan, yana sako ruwansa ya biyo kogi kuma ya biyo madadin ya biyo hanyar wato main canal ya zo wata kwarekwarin madatsaron da ya kira ruwan kanyar zabuwa. Muna tara ruwan a nan ruwan kanya, daga baya sai mu sake shi ya biyo canal ya shigo cikin filayen da manoma suke da suna noman rani. So haka muna aiki kai tsaye da abin da ya shafi harkar noman rani har na damunan ma. Saboda sau da yawa za ka ga da damunan ma an nan samu dan fari sati ɗaya sati biyu ba ya ruwa ba. To haka manoma sun yi shuka, to dole sai sun ja ruwan cikin canal ɗinmu sun ba shukar su don kar ta kasa. Muna aikace-aikace kamar gyaran su filayen noman ranin kansu bayan manoma sun fidda amfanin su na rani ko na damuna, to mukan dan rufe ruwa kwana 30 zuwa 45 dan a yi maintenance, wato a lura da inda ya lalace a gyara. So da ka san da abin da ba a maintenance kuma zai lalace ma gaba daya. Harka ta biyu, muna aiki da manoma kai tsaye, harkar wato abin da ake cewa extension, wajen ba su shawarwari akan irin da ya kamata su shuka, da lokacin da ya kamata a yi shuka, da lokacin da ya kamata a sa taki da sauran ayyuka. Sannan kuma muna aiki da manoma akan inganta su yadda suke mu'amala da junansu ko kuma mu'amala da mu. Manoma suna da kungiyoyi da ake cewa water user association, wato kungiyar masu amfani da ruwa. Mukan yi kokari mu haɗa kansu su yi kungiya, kuma saboda alaka da kungiya ta fi daɗi fiye da kai alaka da mutane yauwa. To saboda haka muna taimaka musu wajen inganta kungiyoyin nasu. Sannan kai tsaye muna aiki da akan abin da ya shafi ambaliyar ruwa. Tunda ku 'yan jaridu ne kun san cewa ambaliyar ruwa ba sabon abu bane a wannan yanki namu, musamman da damuna. To wannan magana ta ambaliyar ruwan nan ya haɗe da mara ta shiga cikin wannan ko kuma aiki ne da mana ta misali. To yawanci a akalla a jihar Kano da Jigawa ambaliyar ruwa kai tsaye ana alakanta ta da hukumar haɗe jama'ari. Fahimtar dai ko ba haka take ba dai, to haka aka ɗauka. Saboda sau da yawa ambaliyar ruwan takan zo ne daga kogunan da suke samun ruwa daga dama-damanmu, wato ruwanmu. To wannan shi yasa inda aka ambaliyar ruwa ko ba kogin mu a wurin, sai ga abin wato jama'a sun alakanta mu da shi. Shi yasa sau da yawa mukan shiga gidan rediyo ko talabijin irin naku mai bayani abin da yakan sa a samu ambaliyar ruwa. Wani wurin ko ba kogi ana samun ambaliyar ruwa idan an yi ruwan sama. Akwai abin da ake cewa climate change, wato canjin yanayi. Kalma ce an sha faɗanta, mutane sun santa. Allah ya kawo mu lokacin da ana samun ruwa mai tarin yawa a ɗan ƙaramin lokaci. To duk sanda ruwa ya sauka fiye da ƙarfin yanda madatsin ruwa ko kuma drainage zai ɗauka, to zai nema wa kansa hanya. Ko ita ciki wanda ba a gyaggyara ba, wato wannan na cikin wani gari kenan. Amma ko da a jeji inda kogi yake, idan ruwa ya fi ƙarfin kogi, to zai baza a gefen kogin. In akwai gonaki zai ci, akwai garuruwa ma zai ɗanyi abin da ya fi damu mu dai anan yankin ana kiranta wato kacala, a turanci ana kiranta taifa.
tana da wahalar sha'ani a wato a cikin ciyayi, to takan toshe hanyar da ruwa yake bi, amma abin da yake kawowa ta fito kuma siltation ne, wato idan kogin ya dan cike yashi da ƙasa suka yi a kogi, to sai ta samu dama sai ta fito sai ta ganye. To wannan rayuwa da ta yi a cikin ruwa ta toshe hanyar da ruwan yake bi. To in ruwa ya rasa hanya kuma sai ya kauce ya bi hanyoyi da ko da inda ba kogi din, wato sai ya goyi daban. To a garin bin wannan wurin daban din, to sai ya shiga gonakin mutane, ya shiga garuruwa. Amma alhamdulillahi duk da bara an samu ambaliyar ruwa mai kaifi da yawa, ta taba mutane, ta taba amfanin gona, amma bana muna sa rai insha Allah ambaliyar in ma za ta zo da sauki, saboda abubuwan da suka kai ga ambaliyar ruwan bara bana muna ganin kamar babu su, kuma muna ɗaukar matakan da za su datse wato faruwar irin wannan abubuwan. Jihar Kano da jihar Jigawa da wani bangare na jihar Bauchi, duk wani kogi da yake a cikin wannan jihohin in dai transboundary ne, abinda ake so transboundary, kogin da ya ratsa jiha fiye da daya. Kaga shi kogin Hadeja ko kogin Kano wanda ake cewa River Wudil din nan, asalin inda ruwan yake zuwa dam din Tigadin ai daga jihar Plateau ne da wani bangare na jihar Kaduna. Ruwan zai taho sai mu tare shi a dam din Tiga. Likewise shi ma dam din Chalawa Goji dam, tsatsan da yake samun ruwansa daga jihar Kaduna ne. So idan muka tara ruwan a nan dam din Chalawa Goji da Tiga dam, muna sakin su continuously ba dare ba rana. To in ya biyo kogi akwai mahaɗarsu a nan Tamburawa, to in suka haɗu to suna zama kogi guda ɗaya, sai su wuce, shine zai taho har Wudil, ya wuce da Ringim, Marke, Hadeja, ya wuce har tafkin Chadi. To amma kafin ya isa tafkin Chadi akwai inda yake haɗuwa kuma da Riba Jama'are, shi ma yawwa suna haɗuwa su zama kogi guda ɗaya. To duk wannan koguna suna ƙarƙashin kulawar mu. Duk wani dam wanda aka yi shi akan wannan kogi, ko kogin Kano ko kogin Hadeja ko kogin Jama'are, to alhakin kulawar mu ne. To wani shi yasa aikin namu yake da faɗi, sun da jihar Bauchi da jihar Kano da jihar Jigawa in ka ɗau faɗin su ya kusan kashi 10 na faɗin Najeriya gaba ɗaya. Haka zalika jama'ar da suke zaune a wannan jihohi, Kano ana magana wajen mutum miliyan 25, Jigawa ana magana wajen mutum miliyan 9, Bauchi ma kusan haka. So kaga kai tsaye muna aiki da abin da ya shafi kusan mutum miliyan 40. To kaga wannan ba karamin aiki bane, kuma yana buƙatar kulawa ta musamman don dai samu a tabbatar da abin da ake so a yi. Masu kallo sa'i da ke san shaɗin mu a cikin wannan shirin na kwakwalwa a cikin noma, wanda mutum mai sauro da mai kallo da mai saurare ya ga yadda take kasance da kanin mu da mai kuma da muka taɓa abubuwa ko kuma bukukuwa da yawa. Insha Allah kafin shirin na mai dora za ku karɓi wannan sako. Bayanaka ba za ya zam sauke barabawa, a baiwa ruwa hanyar sakar da a toshe kun ji kiran mu. Daga Hadeja Jama'are Riba bai zan ke faɗakarwa. Ruwa gwiwar manoma, ruwa arzikin al'umma, wanda Hausawa ke mai kirari da ruwa abokin rayuwa. A saboda haka ne hukumar Hadeja Jama'are ta tsaya ta bayi muhimmanci wajen aikin tahi, kama daga wajen tsabtace shi gami da gyaran dama-damai domin taimakon al'umma. Hukumar nan wadda ake mata kirari da ruwa gwiwar manoma, wato Hadeja Jama'are, tana shimfiɗa ayyuka ga manoman rani gami da na damuna, haɓaka albarkatun amfanin gona, horar da manoma dabarun bunƙasa noma, samar da bayanai akan yanayin kasuwa da kasuwanci, rage talauci da samar da aikin yi, hanyoyin kare ambaliya da dabarun tare ruwa, da kuma manya-manyan rijiyoyin ruwa da ta gudanar da su a gonaki daban-daban na al'umma domin noman rani. Haka kuma hukumar Hadeja Jama'are ta himmatu wajen samar da hanyoyi domin shiga da noman rani. Misali, Hadeja Valley, Yamudi Farm Center da sauran manya-manyan wurare da hukumar Hadeja Jama'are ke musu hanyoyi. Haka kuma hukumar Hadeja Jama'are ta tsaya tsayin daka wajen yanke ciyawar kacalla don taimakon al'umma. Haka kuma hukumar Hadeja Jama'are bata tsaya a nan ba, tana shiga lungu da sako domin taimakawa al'umma da manya-manyan bohol ɗin ruwa. Barkanmu da dawowa, shigar tamu za ta ɗora da sha'a. Za mu so mu ji wani irin nasarori ka samu a wannan ma'aikata, ko kuma irin abubuwa ka gabatar wanda a matsayinka na shugaban ta wannan ma'aikata. To alhamdulillah, yakan yi wuya idan aka ce mutum ya faɗi nasarar da ya samu, saboda shi mutum ba shi kamata ya asesin
kansa ba. To amma dai abubuwan da muka san mun yi, Allah ya sani, jama'a sun sani. Bayan na zama managing director a shekara ta 2001 watan Januwari, dama kamar yadda nema bayani, ni ba bako bane, dan cike daga nan Allah ya mun wannan mugamin da ya mu. So da kusan ban fuskanci wasu matsaloli ba, tunda da ni aka fara abubuwa kuma da ni ake yi. Akwai abubuwa da na dora akan abubuwan da na gada, akwai kuma abubuwa da wanda ni ne initiating nasu, na fara su tare da taimakon abokan aiki na executive su guda 4. Mun gaji abubuwa da dama wanda muka dora. Akwai wani program wanda muke ji da shi, muke alfahari da shi, saboda wato tsari ne wanda ya danganci samawa matasa aikin yi, musamman a fannin aikin gona. Matasanmu da dama Allah ya sa ba sa sha'awar aikin noma, saboda ba harka ce da take kawo mutane kuɗi nan da nan ba. Harka ce da sai an jure kuma sai an wahala. To kuma inda Allah ya yi matasa suna da gaggawa, komai su ake yau a fara a ga amfanin dinsa gobe. To mun fidda wani tsari ana kiransa Graduate Youth Empowerment in Irrigated Agriculture. Wato matasa da suke karatu ake so a jawo hankalinsu su samu aikin yi a cikin aikin gona. Mun dan daɗe da fara program ɗin, duk da ba mu yi nisa a cikinsa ba, amma dai alhamdulillah muna samun haɗin kan matasa. Muna ɗan yi musu horo na ko aikin gona ɗin kansa, noman ko shinkafa ko masara ko alkama, ko noman kayan lambu, ko kiwon kaji ko kiwon kifi. Idan mutum ya zo ya dan koyi abin da ya koya, to kuma dan abin da Allah ya hore mana na fannin tallafi sai mu bashi, sai kuma ya tafi sai ya wasiyar da kansa insha Allah. Yawa, wannan kenan. Sannan akwai wani tsari da muka kawo shi ma, wanda aka ba mu umarni daga Abuja. Akwai wani nau'in noma da ake kiransa, wato kamar wani noma ne wanda yake tallafawa kansa da kansa. Za ka haɗa noma da kiwon dabbobi da kiwon kifi da sauran abubuwa. To in ka haɗa su a wuri guda, to sai ga suna tallafar junansu. Ruwan da kai kiwon kifi da shi, a maimakon ka zub da shi ya bi da raina da tafi a banza, sai ka sake shi a cikin lambunka. Yawwa, in kana kiwon kaji, dusar da ka share da kashinsu in ka watsa wa kifi, yawwa shi ma zai ci. Sannan wannan dusar da kaji suka tattaka suka kashi akai, in ka ɗiba ka ba shanu suna ci. To kaga, sannan kashin kajin nan da kashin shanu in ka ɗiba za ka kai gona, shi ma zai zama taki, zai rage maka dependence akan takin zamani. To muna da wata gona a Wudil da muka gina ta bisa wannan tsarin. Fatan shine idan wannan abu ya ɗore, mutane za su gani, za su koya, kuma zai tallafa wa manoma, musamman a wannan yanki namu, daga ganin cewar yanzu abubuwa sun yi tsanani, sun yi tsada, taki yana tsada, al'amura sun kusan fin abin talaka. Sannan akwai abubuwa da dama. Mun shiga cikin harkar ruwan sha, muna tona rijiyoyin burtsatse, mu gina tankuna, mu kai ruwa sama ya sauko ya bugari ya bada ruwa. Intervention din mu duk inda ka duba wannan jihohi, Kano, Bauchi, Jigawa, insha Allah ina sa rai in na rantse ba zan yi kafara ba, duk inda ka gari da burtsatse 100, to Allah ya haɗe jama'ar ta ce ta daga kashi 50 zuwa 70 na haɗe jama'ar ne. Kuma mukan bibiye su, muga wanne ne suka tsaya dan a gyara, wanne ne ba su aiki a gyaggyara. Haka ne, domin da abin da ka sake shi sakaka, to sai ka ga wato yau an sama abin nan. Shi sa za ka ga manomin da ya noma ekar mu guda ɗaya ya fi wanda ya noma eka 4 ko 5 a waje samun amfani, saboda precision. Muna da tsari guda biyu, tunda scheme din nan kusan kashi 90 daga cikin 100 ba namu, gonakin ba namu bane, na manoma ne. Abin da muke da shi shine ruwa. Muna ba su kuma sukan biya mu daidai gurgudu, mu ba su ruwa su biya mu. Amma muna da ɗan abin da bai ta kara ya karya babban. Muna da kusan eka 400 wadda ta mu ce, muna ba wa manoma haya a duk season. Wato da damuna mu ba da haya, da rani ma mu ba da haya. In gonar mu ce muka baka, zaka biya mu kuɗi kashi biyu, da kuɗin ruwa da zamu baka na noma, da kuma kuɗin gona da muka baka. Idan gonar ka ce kuma kuɗin ruwa kawai zaka ba mu. Duk da muna samun matsaloli da dama akan manoma wajen biyan kuɗin ruwan nan, amma dama dai rayuwa ce irin wannan, inda zaka hulɗa da mutane sai ka samu matsaloli. Ranka da wani sabo da shi ga shi hira ta mutane ƙarshe, wannan sabo da shi ga al'umma da kuma sauran mutanen Kano da Jigawa da jihar Bauchi. To alhamdulillah, sakona ga jama'ar mu da suke amfana da haɗin jama'ar da ma wa'inda ba su amfanar mu din,
Kano da Jigawa da wani bangare na jihar Bauchi shine muna buƙatar haɗin kansu daidai gwargwado, walau a harkar noman rani, walau a harkar ba da ruwan sha, da duk wata harka wadda ta shafi aiki wanda muke aiwatarwa a cikin waɗannan jihohi guda uku. A kai tsaye zan iya cewa muna buƙatar gudunmawar manoma, musamman waɗanda suke ɗaukar ruwa daga kogi ba dam ba, suka yi gonakinsu su yi noman rani. Sau da yawa ambaliyar ruwa tana afkuwa ne yayin da manoma suka matsu da ruwa a cikin rani, suka zo suka sara kogi a inda bai kamata a sara ba, suka ja ruwa da rani suka kai gonakinsu. To duk inda ka sara kogi, to ba za ka iya mai da wannan wato ka gyara inda ka sara din nan ba, tun da kasar da Allah ya halitta ta yi compact ɗinta a wuri, kai in ka sara to in ka zo mai ruwa ba za ka yi mai ruwa ba. To sau da yawa idan aka samu ruwan damuna kuma ya zo, to ko da sun gyara sun toshe, in ruwa ya zo da ƙarfi sai ya ɓalla wannan, sai ya tafi ya kai kansa inda suka ja shi da ranin nan kuma sai ya wuce nan. To ina kira a gare su da Allah a guji sara kogi a inda bai dace ba. Idan noman rani ake so a yi, a zo a tuntuɓi masananmu a haɗe jama'a. Muna da ofisoshi a Haɗeja da Kano da Galala da Ƙaraye. A kira ma'aikatanmu masana ƙwararru su je su duba su ga ina ya kamata a ja ruwa. Idan kogi za ka isa saifo za a gaya maka, idan saifo ba zai yiwu ba za a gaya maka sa inji. In ba ka da kuɗin inji, to za a zo a yi maka irin rijiyar da ake cewa ya tubbula. Kuma sau da yawa mukan yi rijiya muna ba da inji wanda za a ja ruwan shi, kai kuma sai ka ji da kuɗin mai. Kuma 'yan majalisa suna ƙoƙari suna ba da irin wannan injina, saboda haka manoma su guji fasa kogi a inda bai dace ba. Na biyu, rijiyoyi da mukan yi na ba da ruwan sha a garuruwa, sau da yawa za a kashe kuɗi miliyan 10, miliyan 15, miliyan 20 a yi rijiyar burtsatse, a yi tanki, a saka sola ya riga jawo ruwa yana ba wa tanki yana sako da shi ana sha. Dan kwana kaɗan sai ga an samu sammami, ko dai a zo a ce mana an sace shi fanal ɗin nan da yake sama, ko an zo famfunan an kakkarya su saboda ana samun yara marasa ji, ko kuma uwa uba ga saboda niyya da ta mutane an zo an tone rijiya an cire somo ɗin an je an siya. Kuma duk wannan abun ana yin su ne akan idan jama'a fa. Ka zo ka rijiya a tsakiyar unguwa, amma saboda kowa bai yadda tasa bace, amma sai a kau da kai sai wasu tsararru su zo ba ta gari su ɓata rijiyar nan su sace wani abu. To duk inda gwamnati ta yi abu ya kamata mutane su yadda cewar nasu ne, su tsaya su tsare. Idan muka yi rijiyoyi guda 100 a Kano, ba na zato ma'aikatan haɗe jama'a suna mora guda 10. Jama'a dai nasu ne, shi sa muke zuwa musu. To yawwa, to ya kamata in aka yi abu to a tsaya a rike a sa ido. Kuma lokacin rayuwa a sama a ƙasar nan yanzu ya wuce. Ya kamata a ce idan aka yi mutane rijiya, to ɗan taro da 100 da za a ke karɓa saboda maintainin rijiyar nan in ta lalace. Wani abun za ka ga ko an zo an gaya mana cewa rijiya ta lalace, tunda tsari muke bi na aikin gwamnati, sai ka sa a budget, sai ka je kai dependent budget, sai an sako kuɗin, sai an ba da kwangila je a gyara. Ta amma idan suna ɗan aje ɗan kuɗin su taro 100, naira 1, naira 2, naira 10, ba sai an zo wurin mu ba. Daidai ne in abu ya fi ƙarfinsu a zo a gaya mana, amma abin naira 2,000, 3,000, 5,000, sau da yawa za a zo a ce wani rijiya ta lalace, in muka tura a gyara sai a ga abin naira 5,000 ne. Yawwa, to idan ma mutum bai wannan ba, to zai sayi ruwan 500, 1,000 a rana kenan, kuma fiye da haka. To ya kamata in gwamnati abu a zauna a fahimcewa namu ne jama'a, mu rage abin nan dan tallafin da za a bayar. Sannan kuma muna kira ga mutane dai still rayuwa ta yi tsada, abubuwa sun yi tsamari, amma har yanzu in ka ɗau harkar aikin noma ɗin nan, harka ce fitacciya da ake samun rufin tasiri wato a cikinta. Don haka mutane a runguma aikin noma, a samu abinci, a samu aikin yi, a samu zaman lafiya a ƙasa. Wannan shine kira na ga manoma, kuma ina fata Allah ya zauna da mu lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallo saurare, yanda tattaunawa ta mu ta kasance kenan da shugaban ita wannan hukuma ta raya kogunan haɗe da jama'are. Da haka a madadin shugabancin wannan hukuma ƙarƙashin jagorantin shi babban manajan darakta Alhaji Ma'amun Dawo Aliyu, sai kuma ni da na shirya na gabatar Adam Ibrahim Garba ce nake cewa mu haɗu da ku a wani makon. Kar da a toshe kun ji kiran mu daga Hadeja.
kar da a toshe kun